To cikin taimakon Allah da muka hau mulkin nan, tashin farko da girma gwamna alƙawuran da ya ɗauka na ɓangaren masarautu da malaman ɗin nan wallahi ya cika shi. Ni ne daga ɓangare na ina tabbatar muku cewa ko abin da ma suke expecting za a yi musu wallahi an yi linkin ba linkin ba linkin. Inda ai su iyayen al'umma ne, kowa da inda ya hito, akwai mai unguwa inda ka hito, akwai magaji inda ka hito, ko da kace akwai hakimi inda ka hito, kana iya zuwa ka tambaye shi ka ce shin yaya labarin wannan gwamnati. Na mawaƙi ne ce kowanne kullum ta biya kuɗin sabulu bakin gurgudu. Kayi mun gani malam dukwa gwamnarata ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gwagware kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na. Ni na farko suna na Usman Abba Jayi Dutsamma, malikin Katsina, kuma ni ne mai ba gwamnan shawara kan harkokin masarautu. Tambayar da kai mai ta abubuwan da aka yi, ni dai ɓangare na abun da aka ce za a yi an yi, saboda daman abun da ke cima masarautunmu ko a ƙwarya shine hidimar masu unguwanni. Kuma cikin ikon Allah tun da muka taho shi mai girma gwamna ya taho da niyya ta kyautatawa akan waɗannan bayan Allah masu unguwanni, kasantuwar cewa duk aikace-aikacen da aka taso da su daga headquarter misali a ce Abuja, kai ko daga America aka aiko aiki ana son a yi shi Najeriya ya kai inda ake bukata, to ƙarshen ta dai sai ya kai hannun mai unguwa. Mai unguwa shi zai je ya aiwatar da wannan abi, to amma can baya ba mu san abin da ya kawo dalilin da ba su shiga cikin abubuwan gwamnati ba. Mun shekara 20 da ko 30 da ta wuce muna ce mun tare da shi mai girman gwamna, lokacin mun dan yanka musu wasu abubuwa haka ba masu yawa ba, wani wurin 1000, wani wurin 2000, wani wurin ma 500. Amma duk aikace-aikacen da ake yi suki, misali zan dan baka misali, ko za a yi kidaya ko maganar polio ko maganar wani program na gwamnati wanda ake da buƙatar ya kai hannun ko kuma cikin kunnuwan al'umma baki ɗaya, to in shugaban ƙasa ya kirawo gwamnoni misali da sarakuna, ko kuma kira gwamnoni suka dawo jihohinsu, za su kirawo sarakuna su gaya ma sarakuna kuma su kira hakimai su gaya musu, su kuma hakimai in sun koma gida su kirawo dagaddai ko magaddai su gaya musu, su kuma magaddai su kira masu unguwanni, su ne masu aiwatar da wannan al'amarin. Kuma abin da zai baka sha'awa, saboda hidimar sarauta hidima ce ta gabata, ba ba su komai ba, amma in baki suka tai wajen su sai ka tada sun dama musu hura dai bakin gwargwadon arzikin su, ko abinci haka sun musu, su gama aikin su kuma su koma. To lokacin da muka taho wajen hidimar kamfen dama ni aka ba shugabancin masarautu da malamai, saboda haka kamfen ɗinmu ya taho mu muke fara yin gaba, wani lokaci yan advance sun mu tadda su, wani lokaci kuma muna rigan su ma zuwa, sai mun je mun gana da mutane mun ɗan musu bayanai na kudurorin da ke tattare da shi mai girma gwamna a kansu, da kuma cikin taimakon Allah da yake akwai manya da mun so ma tun a kamfen mu yi musu bayanin ga abin da muke so musu, to amma dai saboda akwai magabata masu martaba sarakuna suka ce a'a ku bari sai ko in Allah ya bada nasara an samu, saboda gwamnatocin da suka wuce baya su ma suna tattare da masarautun nan bakin gwargwado, amma dai ba su san abin da ya hana su aiwatar da wancan abin ba. To ku bari in kun ji kuka ga abin, in abin mai yiwuwa ne sannan sai a yi, because yanzu dan adam idan ka ce misali kai alƙawarin zaka ba shi 5,000, ka zo ga baka iya ba da 5,000 din nan ka ba shi naira 500 ko 1,000 ba zai gode ba, amma baya expecting zaka ba shi 1,000 ko naira 500 din, in ka ba shi to sai ya ki daɗi. To cikin taimakon Allah da muka hau mulkin nan, tashin farko da girma gwamna alƙawuran da ya ɗauka na ɓangaren masarautu da malaman ɗin nan wallahi ya cika shi. Ni ne daga ɓangare na ina tabbatar muku cewa ko abin da ma suke expecting za a yi musu
wallahi an yi linkin ba linkin ba linkin, inda ai su iyayen al'umma ne, kowa da inda ya hito. Akwai mai unguwa inda ka hito, akwai magaji inda ka hito, ko da kace akwai hakimi inda ka hito. Kana iya zuwa ka tambaye shi ka ce shin yaya labarin wannan gwamnati na mawaƙi ne, ce kowanne kulle ta biya kuɗin sabulu bakin gwargwaro. Da babu. Ƙwarai da gaske. Da muka tafi wajen neman mutane, abinda muka samu wajen masu unguwanni 11,000. To amma ka san idan ka taho kana nema abu duk yadda ka tadda shi, abin da za ka yi ƙoƙari dai ka ga ka yi magana wadda mutane za su gamsu da ita. Bacin an hau gwamnati sai muka sake zaunawa aka diba abu, because wani wurin an ƙara saboda 'yan siyasa na daɗe, wani wurin sun tsaya daidai. Da muka tashi sai muka yi amfani da polling units, runhunan zaɓe. Aka ce kowace rumfa Bantu tana da aƙalli mai unguwa guda. To bisa wannan tarbar muka zanna, ina tsammanin su 6,000 da wani 652. yau, thank you very much. Kuma ina tabbatar maka tun daga radda aka fara ba su wannan abu da Allah ya ci da su, naira 10,000 ake ba kowane cikin su, inda da ba a ba shi ko naira 10 Duk wata? Duk wata, kowane wata. Kuma yanzu haka na tabbatar maka cewa ai September muke, to ni na tabbatar da muka an biya kuɗin August, inda aka fara biya ba a tsaya ba. Yawwa. To na farko da kyautatawa ce, saboda bayan Allah nan akwai badin da yawa kansu, akwai nauyi da yawa a bisa kansu. To kuma ka san duk wanda ya kyautata Allah zai kyautata mishi. Da babu. Ba da bayan haka akwai tsare-tsare waɗanda gwamnatin Malam Dikko ta kullo da su kan maganar hidiman masarautu, wanda ina tabbatar maka da cewa idan ka je gaban su masu martaba, su sarkin Katsina, martaba sarkin Katsina da martaba sarkin Daura, tsawon rayuwarsu baki ɗaya kaf kullum suna faɗi wannan abin da ake musu ba ta ba. Akwai kyautatawa sosai ta ganin an ƙara bunƙasa hidiman nan ta sarauta. Yawwa. To ni dai tsakani da Allah duk shawarwarin da na zo mai da su yana amfani da su bakin gwargwaro. Ina kuma tabbatar maka da cewa in na zo da roƙo zan ce misali appeal na mutane, bukata ta mutane ɓangaren da nake, kai ni har ina tsallakawa ma ba ɓangaren da nake ba, wallahi in na yi mashi da magana, ka san in ka san mutum ka san yadda zaka zanna da shi, ko ba gaskiya ba. Wani lokaci akwai stress sosai bisa kan shi, to wanda bai fahimce shi ba sai ta kallon kamar difficult person. Wani ba kai ba. Wallahi idan za a san su na mutane masu haƙuri, ina tabbatar maka da cewa wallahi na ciki abubuwan da yake haɗewa ya daure wanda yana iya hukunci kansu, wallahi ba kowa zai iya wannan ba. Idan ma gwamnan direban shi zai mai laifi, wallahi ya haƙuri. Yaron shi mai wanki zai mai laifi, gobe ya sake maimaitawa, jibi ya sake maimaitawa, ya ce shi wallahi bai iya kula mutunci tika bani. Kaga ba kuma yanzu in mutum ya taho na lokacin da mutum yana musguna maka, kuma kana iya maganin abin, yana nan bisa hadisi da ya ce idan kana iya hukunci kai haƙuri, to Allah zai baka sakamako wanda baka tunani. Izza da waya. Yawwa.
to duk dai abin da haƙuri bai ba to rashin shi ba yin shi. Wasu abubuwan wasu mutane suna kallon cewa ya kamata a ce an kai can bacin ana nan, amma aka yi haƙuri aka sa addu'a, saboda in ka kula da sadda muka taho gwamnatin nan lalurar tsaro ta damu gwamnatin nan ƙwarai da gaske. Kuɗin da gwamnatin nan ta kashe da lalurar tsaro wallahi da babu su, da babu wannan lalurar ta tsaro, da abin da za a yi ma mutane wallahi ba ƙarami bane ba. To amma wannan lalurar ta tsaro ɗin nan ta taso ta addabi jihar mu. Ana ta iyaka ƙoƙari, kowa ya gani wannan ba ni sunan wa'annan matasan nan. CWC. Yawa CWC. Abin da zai baka sha'awa, gwamnan ya kaɗa shi ya ƙirƙire wannan abu, kuma wallahi duk ƙari wannan baki ɗaya an yi kwafin ni ma raka da girman gwamnan Sokoto muka tafi aka je aka yi lancin nasu. Kuma abin da zai ƙara baka sha'awa, sai da mai lancin namu nan a Katsina, kaga gwamnonin da suka bu wanda ba ma jam'iyyar mu suke ba, saboda abin duk is a uniform lalura wadda ta dami mutane. Sannan da muka tafi Sokoto, gwamnan Bauchi na Sokoto kaga ba APC yake ba, gwamnan nan fara na Sokoto kaga ba APC yake ba, gwamnan Biyo ya zo, gwamnoni har da na kudu baki ɗaya, saboda lura ƙarnar duk ta ishi su. So wannan wani abu ne wanda mutumin Katsina zai fi gaba da shi. Daga Katsina aka fara wannan abu ake kwafi. Ai ana son ai kwafi abun kirki da abun da zai taimaki mutane daga gare ka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da guda su tabbata ga Allah madaukakin sarki. A takaice mu ko da yaushe in muka zagaya abin da muke jin daɗi a rayuwarmu shine irin ayyukan da Malam Dukku Umar ɗaya a jihar Katsina. Domin mun riga mun faɗa ma al'umma cewa dukkanin abin da ya shafi al'umma to kalmar bici zaka yi ba za ka taɓa ji ta daga bakin Malam Dukku Umar ɗaya ba. Na gaji ko kuma ba zan iya ba. In dai abin da ya shafi al'umma ne. Don haka mu kira mu ga al'umma shine to su gane cewa Allah ya kawo masa alkhairi. Da haka addu'a da fatan alkhairi shine kawai abin da muke bukata gare su. Amma wani gwamnati ta taho da alkhairi kala kala ba dan wani abba. Malam Dukku Umar da radiyallahu ta'ala an dan malamai ne kun basarake mutum ne, gogaggen ɗan siyasa ne, kuma mutum ne wanda yake da hakuri kamar yadda shi Hunayra mai faɗa. Saboda abin da zaka duba zaka ga wasu mutane sun mishi laifuka kala kala, amma wanda ya kamata a ce ya dau action ko ya kawo da ido, amma still bai ya gilore ya ci gaba da abubuwa. So da haka wannan hakuri da yake dama kuma ga sun ma'aiki ya faɗa hadisi cewa dukkanin mutumin da aka mishi abu yana dama ya rama, amma ya hakura ya bari dan Allah to Allah zai ƙara mishi izza da buwaya. Da haka za ka gani Malam Dukku Umar ɗin da kuka zaga mana cewa ba wai gwamnatin jihar Katsina bane, a garkon talakawan Najeriya ne. Kuma ko da yaushe muna addu'a ubangiji Allah ka mai da koko masaki, in Allah ya so ya yarda muna fatan alkhairi. Kuma mun san Malam Dukku Umar da talakawan arewacin Najeriya, talakawan Northwest, talakawan jihar Katsina sun ga irin kokarin da yake. Da haka wurin gogewar shi ne har gwamnatin Northwest suka ba shi ne jagorancin su, ya zama shi ne jagoran su. Wannan yasa za ga idan aka ji tarurruka waɗanda suka shafi tsaro tun daga nan gida Najeriya, kasashen waje su Amerika, za ga shi Malam Dukku Umar shi ke jagoranta. Ba dan wani ba, a'a kowa ya riga ya gamsu kuma ya nutsu da salon shagoranci da shugabanci na shi, saboda dukkan ya yarda ya ɓata lokacin shi wurin masoyin shi, ya yarda ya ɓata lokacin shi wurin talakawan jihar Katsina, ya yarda ya ɓata lokacin shi domin gina al'umma. Da haka mu kira mu ga al'umma shine kawai su shiga wannan wani ta Malam Dukku Umar da za ka ga kwana uku da yace ko hudu ɗalibai sun tafi China waɗanda za su tafi su karanci kwasa-kwasai guda biyu waɗanda aka ɗauko su daga different local governments 34 an ɗauko su daga Jibiya, wasu Caransu, wasu Kankara, wasu Binda, wasu Mami, waɗanda aka ɗauko mutum biyu mace ɗaya namiji ɗaya domin a samu su je su karanto abubuwan da nan ba a koyar da su a nan gidan Najeriya. Ba don wani abu shine su wannan ɗalibai an ɗauko su ne daga gidajen da ba su da ƙarfi. Dukkanin lokacin da aka zo ana lancin ƙoƙarin yaran su tafi aka tara su da ka gansu za ka cewa to wannan kuma ya adalci. Kuma gwamnatin Malam Dukku Umar gwamnati ce talakawa, kuma talakan Najeriya da jihar Katsina sun gamsu da salon shugabancin shi, kuma sun ba shi mandate kuma ya riƙe wannan amana da suka ba shi. Da haka muna kira ga al'umma su gaba da ubangiji Allah ka ba Malam Dukku Umar raɗa abokan aiki na gari kamar yadda ka ba shi suke yi. Allah ka iya mashi abin da bai iya, Allah taimake shi akan shi. Allah ka shirya mashi zara'ar shi yanda ke kware kawo dauki a jihar Katsina, yanda ke kware kawo dauki a arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ka shige mashi gaba. Assalamu alaikum.